Gaskiya wannan gwamnatin ta Mansur Alhaji Ammani sai san barka. Wato abubuwa da dama kai sai ka ce gwamnati ta ci X-Man. To mi ka gani haka? X-Man a garin nan ka duba ka gani. Irin ƙauyukan nan na Nijar na ƙauyen Zandar kaga irin abubuwan da ake musu don girman Allah. Ya Zandar kadai ka sani. Ni ya Zandar ai abin da ka sani shi zaka faɗa. Famfuna, kayan abinci, abubuwa ne ga shi wannan makarantar nan ta manyan mutane yawa yaƙi da jahilci irin idan manya ba su yi karatu ba idan kuma suna sha'awar bayan sun girma wani dattijo ba dan shekara 60 fara gani ba nake gaya ma dan shekara 60 yana jin mamaki kai abin da zai baka mamaki shine yana jin turanci yana jin faransai kai ingila ya zauna a bakin wallahi ya zauna a bakin kai abin sai ya baka mamaki to shine abu yake ban mamaki kuma gashi mutane da yawa za ka ji suna bayani akan shi za ka ji ana cewa Mansur Alhaji Ammani ai dan manya ne dan menene to ni dai ban sani ba akwai ma wani yana ce min wai ya taɓa yin shugaban ko menene ambassador a turki a ina ne? A wannan na ji labari ne. Da gaske ne? Ina jin labari da gaske ne ma. A Turki ko? A Turki. Gaskiya mutumar gaske san barka wallahi na shirya tsaf zan je in kai gaisuwa wajen Mansur Alhaji Ammani. Ni da iyali na ka wallahi sai mun bi ka mun taita. A radon Allah sai na bi ka mun Allah ni ba sai na je. A radon Allah sai na je. Gaskiya Nijar mu daddage mu zage mu bawa Mansur Alhaji Ammani ƙuri'ar mu a ranar zaɓe. Mansur Alhaji Ammani shine zaɓin mu kuma ƙasar Nijar